to yana ganin yanzu ko ya kashe Murtala Asada ya kashe Musa Lukuwa, tunda akwai takun saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto, akwai takun saka tsakanin Musa Lukuwa da majalisar sarkin musulmi, ba abin da za a yi. Abin da ya nuna ba a komai har yanzu da nika ma magana mai barewa na nan yana yawo da adduna ne tare da yara ne da nuhin yana neman Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa. Wannan yasa muke tabbatar ma duniya cewa halin da ake ciki yanzu dai hukuma babu abin da ta yi. Wannan dan ta'adda ya yi bidiyos guda 14 yana cewa sai ya kashe Malam Musa Lukuwa, sai ya kashe ɗalibinsa Murtala Asada. Wannan yasa muka ɗauki mataki na hukuma. Ni Murtala Asada ni na je na nemi lauyoyi suka rubuta petition, na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, na biyu zuwa ga Director SS na jihar Sokoto, na uku zuwa ga Commander na Civil Defense na jihar Sokoto. Bayan mun rubuta petition muna so mu je mu ga Commissioner of Police. Na haɗu da Malam Musa muka shirya za mu je wurin Commissioner of Police, muka kira yaronsa muka ce ya gaya mai ga mu zuwa. Ya gaya mashi ga Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa suna son su ganka, yace ba zai gansu ba. Mutum na yayi ta'addanci yayi kisan kai, an dauke shi an kai shi gidan yari. Gwamna ya zo ya amso shi da gidan yari ya ce ya yahe mai. Yanzu ya zo zai kashe wasu, wani jami'in tsaro zai na ya kamo shi. Kana kamo shi gobe yana sa a dauke ka. Saboda su jami'an tsaro sun fahimci akwai personal interest na gwamnati. To cikin jami'an tsaron akwai waɗanda sun ba da gudunmuwa, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Musamman jami'an tsaro na DS, jami'an tsaro na farin kaya, muna roƙon Allah ya taimake su. Don wallahi ina tabbata muku kashi 75 na lahawa wannan hitina Darakta DSS na jihar Sokoto. Abinda nika son iya haska muku da wannan waƙi'a ta kwaru, ko da ta kwaru Murtala Asada bai Sokoto. Amma ni taso ni dawo jihar Sokoto ɗaya zaka ganin mutum ya rungume kai ce Allah ya tsare ka, amma rame ya kabe ɗaya ya sa ya ruhe. Don haka da ni taso zan dawo ban tsaya komai ba sai da nin nemi lauyoyi ba ko jihar Sokoto ba sun ka rubuta petition muna korafi game da barazana ga rayuwar malamin mu. Petition na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, petition na biyu zuwa ga Director DSS na jihar Sokoto. To ba shi zai baku mamaki ba, ni da kaina na je nan nemi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da dama mu zo da ni da Malam Musa Lukuwa mu yi mai bayani ga abin da ka faruwa tsakaninku da Allah. Abin da ka faruwa sai an hudu jami'an tsaro, amma saboda mu bi doka mu bi tsari mun ka nemi ya ba mu dama. Kun san abin da kwamishina ya ce bai ganin mu. To shi ganin mu ni Allah yi mai, ni Allah yan kwamishinan 'yan sanda ku saurara da Allah, ku saurara da Allah, ni Allah yan kwamishinan 'yan sanda. To ka ɗauka kai na azzaune bisa kujera ce, kes ɗin da an kai na mai barewa su kes CI da an kai shi, an cikin nafas an kai kes ɗinai sun san hukuncin kisa a garai, gwamna ya an so shi. To yanzu gobe shi kalehi kuma wani ya saurare ku ya ce bai zama da mu bai ganin mu missa, saboda yana jin tsoron mai girma gwamna ya ji labarin ga Murtala Asada can wurin Commissioner of Police. Don haka kun san abin da kwamishina ya ce, wai in koma wannan petition ɗin in bi ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto in kai shi Religion Affairs. Religion Affairs ƙarƙashin wa take? Ƙarƙashin gwamnati. Wai Religion Affairs su kai mai. Kuna fahimta? Wannan na yi shi na masu cewa hukuma babu wata hukuma da ka ɗaukan mataki. Mu za mu ɗaukan mataki. mu ci gaba da tahiya haka ranar Lahadi kowa mu haɗu masallacin Malam Allah